na rike kan. Lokacin tafiya na gida ni bai ba. To ni kuma na ce sai mun tafi. Ko kuma in zauna mai ta zama a nan. Gaskiya matsa min in zauna, matsa min in zauna. Shikenan mu je. Ba fa zan sake ka ba fa. Kafa ta kafa. Mu je. La ila me kayar ba komai. To mu je din. A'a Bashir, ya kamata ka koma gida, ka je ka nemi gafarar mahaifiyarka idan har mun yi sa'a tana raye. Ni ya kamata in je in nemi gafararta, ko ita ce ya kamata ta nemi gafararta? Ita ce su da lalacewa ta. Ita ta saka min ido ta bar ni nake yin abin da na ga dama, har ya kai ga haka. Ta hana ni in yi karatun addini, ta hana ni in yi karatu. Ta ma kasa bani tarbiyya matsayina na dinta. Wanda amana ce a hannunta a wurin wanda Allah ya bata. Bashir kenan, duk da haka mahaifiyarka ce. Tun da ka shiryu a yanzu, ya kamata ka koma ka nemi gafararta. Wataƙila a halin yanzu, ita ma tana buƙatar shiryar a yanzu. Ka tuna wannan hoton? Ikon kamar ba ni ba wallahi. Ta yiwu ma lokacin da kika dauka ma bana cikin hayyaci. Amma fa kai kyau. A haka? Uncle. Abba. Lokaci yayi ya kamata saboda ka san yau da Real Madrid zan kama ka. Ya kamata. Oho, baka daddara ba kenan. A to uncle 2-0 fa. To yau ba ma Manchester zan dauka ba, Barcelona zan dauka. Ina zuwa. Shi zama. Kai. Yanzu daga zuwansa gidan nan dai ya kwashe mutanen gidan nan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam Bashir. Malam barka da karatu dai. Barka da zuwa. A yanzu nake tunanin ka na ce baka samu fitowa bane ba? Wallahi sai yanzu dai Allah ya bada iko na fito. Allah sarki. Dama akwai maganan ma da nake so mu yi da kai. Na'am. Dan yawancin gaskiya ina kallon ka kowane lokaci sai in ga kana karatu. Sai ne sha'awar ko dan Allah zaka iya taimakawa ka koya min karatun nan koyaya ne? Malam Bashir. Mu dai dora daga inda ka tsaya. Ko? Tunda ni ma ba wani zarfi ne ba a cikin karatun ko? Malam magana gaskiya shine ni karatun ne ban yi ba kwata-kwata. Ba wai a'a na ya dan yi ne na daina ba ko kuma ban yi zurfi ba. Kwata-kwata ban yi karatun addini ba. A'udhu billahi. Malam Bashir. Dama akwai dan musulman da za a wayi gari a ce yau ba zai iya buɗe Alƙur'ani ya karanta ba. To ai daga yanzu sai mu fara. Malam Bashir. Bismillah. Mu fara daga alifin ba kaga ai ba ka shiga haka ba ka tamba. Don kuma da allo ne kaga sai mu koma daga su ba sun mi ara alulalan hakuri ko? To malam. Allah ya saka da amin sun ma gode sosai. Faɗa mana mu ji yaya take kallon mu. Faɗa mana mu ji ko? To duniya daman tana da idanu ne? Sai da hankali ya zo min sannan na gane cewa rayuwar da na yi a baya a matsayin mahaukaci ne. Wulakantacce wanda duk wani mai hankali ke kyamata. Shaye-shaye babu inda zai kai mutum sai halaka. Yakan kora mutuncin mutum, ya cire masa ta gomashi ta yadda babu mai kaunarsa. Babu mai son sa kuma babu mai son zuwa kusa da shi. Shaye-shaye yakan hana mutum gina rayuwa mai kyau, yakan hana mutum yin iyali. Kai ko da ma yayi iyalin, sai ka same shi babu hankalin da zai ba su rayuwa mai kyau ko kuma ma ya ba su ilimin zaman duniya. Kai kenan. Nazi, ka ji bashi koyin da yake ta jero kalamai irin na malamai? Ya musulunta fa? Shege bashi. Ka more fa, ka ji yanda yake jera kalamai, da ma a ce ni ne, Sahibu zike. Zaka iya mana Nazi, amma ba yanzu ba. Har sai ka farauto hankalin da ka bata. Da zaka daina shaye-shaye da hankalinka da arzikinka zai dawo gare ka. Za ta iya yiwuwa
gabaki ɗayanku hamshakan masu arziki ne ko kuma masu mulki. Amma idan ka ci gaba da shaye-shaye ba za ka taɓa yin arziki ba, ballantana kuma a san ka a duniya. Haka ne fa, amma to na da ɗan uzuri ɗaya. Yanzu ya za a yi kenan? Abin da za a yi shine akwai wani wuri da ake kira rehabilitation center. Wurin da na je kenan ake bani magunguna kuma ake bani shawarwari. Idan duk da ni a yanzu an yaye ni a wurin, amma ku na tabbatar da cewa za su marabce ku kuma za su ba ku dukkanin taimako da gudunmawa. Shi kenan, amma to da da dan mun rai a taimaka dai in dan jarabta na ƙarshe, in kama wuta na ƙarshe. Anya kuwa? Saboda abun abin shine ba wuri bane da zaka je a take a hana ka shan abin da kake sha, amma dai abin da aka fi bukata shine ka saka a ranka cewa kana so ka daina da kanka. Ka iya wannan girbi? Ka iya? Na iya sai na ku. Ya mu fara sai mu baka. An kama. Bashari ne mamaki ba. Bashari? Alhaji. Kai sai kai ta daka yaron nan. Zai gajiyar da kai fa. Bai da abin da ya wuce wannan game din gaya maka sai shi. Kullun kan aiki kenan Alhaji. Barka da fitowa. Na wannan je ka gaya wa Nabila. Ban hana ki dai min ki dai yin fakin kina tsare mu hanya ba. Dauko mu kullum motar dalla ki so ki janye mu. Zan fita. Zai gajiyar da kai in dai wannan yaron ne. Ban san me yasa ba. Duk masu zuwa wurina babu wanda ya kwanta mu. Ko da na fara son mutum idan tafiya ta yi nisa, sai na ji ya fita a raina. Gashi Abba ba shi da wani buri da ya wuce ya gana ya aure. Tun yana min dole har ya haƙura, saboda baya so ya tilasta mu. Da yawa sun sha biyowa ta gurinsa. Amma ya ce sai wanda na zaɓa shi zai aura mu. To, ni na rasa ta yadda wannan maganganun da kike yi ya shafe na hajiya, saboda ni ban san ta yadda dai maganar taki na ga ban kai wanda ya kamata ce ya baki shawara akan maganar aure ba. Maganar aure na ya shafe ka, Bashir. To haka ne, dole ya shafe ni saboda na tabbatar da cewa zan sha wahala ne ma dan zan shiga cikin shagalin auren nan gadan-gadan. Babu ɓata lokaci, saboda wanda ta taimaka min rayuwata ta samu alƙibla kuma na ta ɗora ni akan turba madaidaiciya za ta yi aure, kin ga ko ai dole ko ina a ce na saka hannu a ciki. Bashir. Na'am Hajiya. Ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Tafin so zuciya yake shiga ya ratsa jini Hajiya gari da jijiya. Hajiya, wannan kuma wani irin zaulaya ne? Na faɗa maka, ba sunana Hajiya ba, sunana Nabila. Idan kuma baka suna, kawai ka fito fili ka faɗa min cewa baka suna. Anya kina cikin hankalinki kuwa? Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina. Daga lokacin da na fara haɗuwa da kai son ya harbe ni. Yanzu sanka ya riga ya zama jinin jikina. Shi so ba ya duba cancanta, girma ko batu na kankanta. Hajiya, na sani cewa babu namijin da zai ganki ya ji baya son ki, sai dai idan mahaukaci ne. Babu namijin da zaki buɗe baki kice kina son shi yayi denying ɗinki. Babu namijin kuma da zai ganki wanda ba zai mafarkin mallakar ki a matsayin mata ba, sai dai kawai idan kin fi karfin shi.
kamar ni hajiya gaskiya hanyar jirgi daban ta mota daban kin fi ƙarfi na don Allah ki daina wannan magana. Ni kawai abin da nake so nake ka tabbatar min da cewa za ka iya aure na. Idan har akwai sakai da za ka iya yi min akan abin da na yi maka, ka amince mu zama abokanan zama na har abada. Kai, gaskiya ban taɓa mafarki mai rikitarwa irin wannan ba. Bashir ba mafarki kake ba. Idan ka biyu, zan faɗa wa Abba. Na san duk abin da kuka yi da shi zai sanar da ni. Dan Allah Alhaji ka tsaya na gaya dan Allah haba Alhaji dare ne ke yanzu ka bari gari ya waye mana haba. Ban taba ganin ashe ke mahaukaciya ce mutuniyar banza mutuniyar wofi wacce bata san ciwon kanta ba. Ki rasa abin da zaki jajibo mana a gari sai ki je ki ɗauko mahaukaci a matsayin mijin aure? Ke jakar ina ce? Allah Alhaji ka rage murya dare ne fa. Kai haƙuri dama sai da na ce mata na san da wahala ka amince da wannan magana. Kin gafara can duk ba irin kuɗai ba hankalin kuɗai daga ke har ita. Ba ke kika daure mata gindi ba ta da abin da take kintuba ƙarya kike ce da sanin ta wallahi a ciki. Kai ke wai ni da ke dan Allah ki ga wai ko dai ya fara baki irin shaye-shaye na kina afani. Kada na gafara billahi lazi a yau ko ya ki ko ya so dan wallahi wasu ya bar mu gidana. Abba dan Allah kai haƙuri wallahi ba laifin sa bane. Ke Nabila wallahi ke yi Allah ki jira ga miki a tsanci mutum a bola shaye-shaye miyagun ƙwayoyin nan babu bala'in da bai dura wa cikinsa ba sannan idawo a je a yi masa gata a mai da shi mutum ni idawo irkita min gida wallahi bai isa ba Allah cikin dardar wallahi ya bi gidana. Ba laifinsa ba ne dafin so ne ya soke ta kuma ka san yadda soyayya take sai a hankali Alhaji. Mashin so aka cika masa to da mashin a makogwaransa yau zai ba gidana wallahi cikin daren. Ta haƙuri abadan Allah. So zuciya yake shiga ya ratsa jini game da jijiya harbi na sako bai da magani sai in burin masoya ya cika. Sallallahu Muhammadin ya rabbana ta zo ka fita tashi ka bar min gidana ba na san in ƙara ganin ka a gidana kar daidai layin nan kar ka sake kewayewa har abada har gaban abada ban kauna ka gidan Allah har ka Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji dan Allah ka yi haƙuri wallahi tallahi sai da na faɗa mata cewa wannan abun ba zai taɓa yiwa ba amma ta ƙi yadda. Ka fara sabatin ne ka tashi ka min gidan ka ji ko wallahi baka warke ba Allah kai bashari haba bashari. Alhaji naji kuma ina godiya da dukkanin alkhairin da kuka yi mu. Ni ma na san matsayina bai kai wannan ba. Zan tafi yanzu dare yayi Alhaji kai hakuri da safe insha Allah zan haɗa kayana zan fita. Wallahi na faɗa mata cewa ta fi ƙarfi na. Ka ji ko? Wannan matsayina bai kai ba amma bata ji ba. Ba laifi na bane Alhaji. Kai kada min da surutu. Shashan banza shashan wofi. Kai bashari. Wallahi ko bayan ka bar gidan nan Allah duk inda kaga ake ba da magani ka nemi magani ka sha. Baka warke ba.
shashashen banza shashashen gobe ba ka shalasho ba ka wiwi ba ka kwata ba ka bakali ba abin da baka sha ba kana jin kai Allah zai baka ka zauna lafiya da wannan kwakwalwa kai kwakwalwa ubalodi sannan kuma ka zo kana sallah kai to naji karfe 8 na safe ko insha Allah wallahi Allah kar ka wuce karfe 8 na safe a gidana Allah ka ji na gaya maka ka zo kana sallah cikin dare kai kullele cikin dare ka tsammanin shikenan tab aka ci bar uku kan dini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Nabila sai da na faɗa miki wannan abin ba zai taɓa yiwa ba kin fi ƙarfi na yanzu gashi na ta yaya za su wakilce mu sai an raba su da ƙwayoyi da hannu ko da muryoyi ko dukiya a ruwan sanyi mu tallafe su a sami gyara. Bashir, sai wata rana Bashir. Na gode malam. Allah ya saka da alkhairi kan dukkanin ilimin da ka bani. Kada ka bar karatu. Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani. Domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa. Kai, me gadi? Me kuma kake faɗa masa? Idan baka mai da hankali ba wallahi zaka bi shi ku tafi. Allah ka ji na ga maka. Kai kuma saboda kai da man na leko dan in tabbatar ka tafi ka bar gidan nan. Ka fice min daga gida ba na kaunar in ƙara haɗuwa da kai daidai da musƙala zaratin ba na son in ƙara ganin ka. Ka ji na ga maka. Dan girman Allah ka bani minti ɗaya domin in yi maka bayani ta yadda zaka fahimta. Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa. Gaskiya tar komai da gare ka ka fita kamar min daga gida. Kai mai gadi idan ya ƙara minti ɗaya Allah zaka bi shi Allah ka ji na ga maka. Fita. Je ka Bashir. Allah ya yi albarka, sauka lafiya. Mafarki ne da shi yana ce mini in yi hakuri wai zai zo yana nan zuwa dai sai daga baya kuma sai na ganshi yana kuka yana cewa wai ba da yau ba tukunna ba yau ba zai dawo yanzu Bashir ba zai dawo ba in ganshi Dija kafin in mutu. Yaya dan Allah ki haƙuri ni dai na san inda rabon za a haɗu insha Allahu za a haɗu amma fa kin sani fa a ce miki mutum fa da ba shi da hankali to fa yamma tuna ma cewa zai zo gida ma fa ke ma kin sani sai da a hankali. Assalamu alaikum. Me zan gani haka? Bashir? Wani Bashir? Bashir ɗin ne zai shigo gidan nan da sallama? Mani ne Bashir ɗin. Dije? Yaya? Bashir, kana raye? Shi da aka ce kai da aka ce ka hau ka ce kana bin gari da layi bola. Gaskiya ne umma. Hakan ya faru. Na samu sauki. Zauna sosai. Na samu sauki. Na warke babu abin da yake damuna. Alhamdulillah. Na dawo gida ne ma yanzu. Zan zauna da ke bauta nake. Sannan ne yafiya akan abin da na aikata. Dije? Kina ji? Bashir, dan Allah, ka yafe ni. Domin duk abin da ka zama wallahi ni ce sanadi. Ka yafe mini. Ba ki yi laifi ba umma. Da abin da kika yi kin yi shi ne a sanadin soyayya. Ba ki san abin da zai taba ni soyayya ya rufe miki da
kuskuren guda ɗaya kawai shine duk wani soyayya da uwa ta nuna wa ɗanta bai wuce ta ɗora shi akan tafarkin addinin musulunci da kuma tarbiyyar addinin musulunci, amma baki laifi ba. Iyaye mai kula da tarbiyyar 'ya'ya muka yi su makaranta kar su zamo baya kima ta ilimi. Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ka shirya muka shirya mana zuri'a da kullufin musulmi. Allah na gode maka. Bashir, Allah ya maka albarka. Ni dai ban ji daɗi ba da abin da ya faru. Faruku, ai yanzu yaron ba sunansa mashayi ba, ko kafiri ne ya tuba bai kamata a kalle shi da wannan kafircin a jikinsa ba, kuma ya haramta a ce masa kafiri. Saboda Allah yana son masu tuba kuma tsarkakakke ne yaron. Allah tabaraka wa ta'ala ce hibbul tawwabina wa hibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba da masu tsarki. Wai kai me yasa kake kyamata wannan yaron ne ma? Ya ni fa ban kyamaci yaron nan ba. Yaron da ban san daga inda ya faɗo ba. Na ɗauke shi na kawo shi gidana. Ya yi kwana da kwanaki a gidana fa ya. Idan har zaka hana yarka aurensa tabbas kana kyamata safaruku. Irin wa'annan mutane idan aka yi nasara suka shiryu a jawo su a jiki, kar a nuna musu bambanci, muddin ana kallon su da abin da suka aikata can baya komai ya iya faruwa. Bari in faɗa maka, ashe baka san lalacewar mutane ba tana iya jawo wasu mutane su shiga cikin wannan lalacewar. Kuma bari in faɗa maka, da kashe-kashe da sace-sace da fyaɗe da ake yi suna da alaƙa da shaye-shaye. Saboda haka idan mutum ya shiryu bai kamata ana kallon abin da ya faru a gare shi ba, a jawo shi a jiki ya zama abokinka don ya karaba shi da abokan banza. Gaskiya yaya, duk abin da ka faɗa na ji, amma dai bakin alƙalami ya riga ya bushe, saboda wannan yaron da yanzu kaga ya riga ya tafi ya bar gidan, ya ma ce ba zai ƙara dawo ba har abada. Kai kuma koda ya dawo, wallahi ni dai ba zan iya daya auren Nabila ba, sai dai a yi mun haƙuri yaya. Nabila, kai ki kalle ni mana, ya nake ganin kin sun koyar da kai ko akwai abun tsoro a fuskar nawa ne? Wali, da ka mai da kai akan jokin da kake yi. Ka san hanyar nan akwai motoci. Sai a hankali. Hanya sai a hankali. Kina magana da trickiest driver? Ko mi hanyar rikicewa hanya zan iya tuki kai. Ba abun wannan. Okay. Jibi war haka kin zama amarya ni kuma na zama angonki. Sai dai mutane suna ta rade radin cewa wai mahaifinki ne tilasta ki aure ni. Ko kusa. Ni ce na zabe ka Walid. Duk da iyayena sun tilasta min in fito da miji in yi aure, dole zan zaɓi wanda ya fi dacewa a cikin masu zuwa wurina. Ni dai na miki alƙawari, duk rintsi duk wahala, ko da yaushe zan kasance tare da ke saboda ina son ki fiye da yadda kike tsammani. Walid! Alhaji, sai dai shi yaron bai ji wani rauni sosai ba. In fact ma yana cikin hayyacinsa. Yaro. And what about my daughter? Ban ji ka ce min komai akan maganar ƴata ba. To yanzu Alhaji kana ji na? Ka je reception. I'll get back to you. Doctor, I want to see my daughter. What about her? The issue is that tana cikin critical condition yanzu. Likita. Alhaji. Ni musulmi ne. Na yadda da kaddara. Mummuna ko kyakkyawa. Likita ka gaya mu. Just be brutally frank with me. Alhaji, ƙashin bayanta ne ya fashi. Wannan shine dalilin da yasa nake so in baka shawara tunda kuna da hali. Idan da hali ko za a iya fitar da ita ƙasar waje. Kuma shi din ma fitar da ita ƙasar wajen ba wai ina ba da tabbacin cewa za ta dawo normal kamar yadda kuke tunani ba, amma kuma za a samu sauki. Duk da ka san al'amari na Ubangiji
ka sa addu'a insha Allah sai ga kuma Allah ya I'm not sure Alhaji. Wannan shi ne. Minti ki nawa da kika ce don da ku ki da yanzu kuma ki zo ki kara cewa wallahi ni abu da kan takura wallahi. Kai abba ba antinka bace baya me yasa baka jin magana? To mama anti dan Allah kullun kai ta abu daya. To ai nagode sosai. Na ji ai ba lalle ba tilas. Dama shi ya ganta yace yana santa. Saboda ka dan ya ce bai san ta kuma ai ba ya shi kenan. Ai ni na sani ba kowa ne kaga Alhaji ka ce masa na ji saƙo na gode. Kai tun lokacin da aka yi haɗari da kimanin ina jin yan ba a daɗe da yin haɗarin bari shi ma gaba ɗaya zuwa gida. Dama mun san cewar a yanzu Allah na tuba idan har mutum ai ba kowa zai iya haƙuri ba kowa zai haƙuri da larurar Nabila ba. Na gode. Na ji saƙo na gode. Meki mu je ki kai. Anti ban mu ki da ki ko? Da kuma kace ba za ka fi. La na tuba. Ni Nabila auren nan fa ni a yadda nake gani ga Nabila ba fa dole bane. She can live with her parents. Yarinya da gatanta ba wai ba wani abu take da bukata ba. Tana iya zama babu aurenta da iyalinta da iyayenta da gatanta daga nan har abada. Babu abin da zai shafe ta. Aure kam dole sai ta yi aure Alhaji. In dai ta samu miji. Tunda likita ya shaida mana cewa za ta iya haihuwa. Kayya. Bisa a wannan zamani wane ne kike jin zai yadda ya auri Nabila da wannan larura tata? Dama wanda ake sa ran zai iya haƙuri da ita shine Walid. Ba dan komai ba Walid da shi aka sa musu rana saura kwana biyu a ɗaura aure kuma da shi aka yi haɗarin. Kin ga ya san tarihin bayan ya kuma san gaba. Shi ya kamata a ce ya zama mutumin da zai iya haƙuri da ita ya zauna da ita. To shi ma ɗin ya ƙi ƙasa ya ƙi ina ga wani waye zai faɗo daga sama ya jajibi Nabila a wannan yanayi da take ciki yanzu. Kuma ai gangancinsa ne ya janyo masa haɗarin. Tunda an ce ya je kaucewa mota ya je yadda ki ɓangaren da take azumi. Ka gani? Lambar buhu wannan duk daga baya ne. Abin da ya zama ya faru ya riga ya faru. Ai sorry. Sai dai ban gane kuma malamai. To ni dai suna na Uzairu, wannan kuma abokina sunansa Naziru. Yawwa mun zo neman abokinmu ne aka ce yana nan gida. Saboda mun jima ba mu ji ɗuriyarsa ba ne, kuma da muka yi bincike sai aka ce mana yana nan gida. To nan gidan da ya ba yaro kaman ku, sai dai ko ku abokanan mai gidan ne? Ai sunan shi Bashiru. Allahu akbar, Allahu akbar. Sarki, yanzu kimanin shekara guda kenan rabonmu da mu ji ɗuriyar Bashir. An buga waya sama ba a samun shi. Allah sarki. Ina kuma ya koma da zama? Aiko ya taɓa gaya min sunan unguwarsu. Allahu akbar kabiran. Allah mai girma. Allah ya ƙara annabi daraja. Dan Allah dan annabi baba ka taimaka mana ka yi ƙoƙari ka gaya mana gun da yake ko ka taimaka mana dai ko? Ba zan manta ba kaman dai na taɓa rubuta adireshinsa na aji. Do Allah in za ku samu zuwa ba? Do Allah zan ba ku saƙo ku isa min da shi a gare shi do Allah. Aiko in dai a faɗin Najeriya nan ne duk inda yake za mu je saboda shi ne sanadiyar zaman mu mutanen kirki. Au, to da ba haka kuke ba? Ai da a ce ka san mu a baya, da ba za ka taɓa yadda ma ka haɗa ido da mu ba balle har ka tsaya ka saurare mu domin ko sai ka yi Allah tsine halin mu da kuma tur da irin rayuwar da muke ciki. A'udhu billahi, a'udhu billahi,
Allah ka daɗa shirya mana zuri'a. Allah ya ƙara annabi daraja. Amin. Amin yaro. Bari in duba muku ko Allah zai sa na gani ko? Ku ɗan jira ina zuwa. Ki zo ki ɗauke ni ki mai da ni ɗaki bacci nake ji a. Beki! Ba kowa a gidan ne? Ina za a kai ki in kai ki hajiyata? Bashir. Ashe zan ƙara ganin ka? Ƙwarai kuwa. Daga yau zaki ta gani na har abada, insha Allah. Wai kai wannan irin kangararren yaro ne. Ban yi maka iyaka, ban maka katanga da gidana ba? Me da kai? Tashi ka Abba. Na tuba don Allah ka yafe mu. Wallahi Abba, lokacin da na bar gidan nan, na yi alkawari ba zan ƙara dawowa ba. Amma na dawo ne saboda labarin abin da ya faru da Nabila. Shi ya dawo da ni. Ka zo kai mata dariya kenan ko? Ka zo kai mata dariya. San ba haka bane Abba. Na zo ne dama don in roƙe ku don Allah ku taimake ni ku yarje mu in kasance tare da Nabila har zuwa ƙarshen rayuwarta. Zan ba ta farin ciki, zan kula da ita, zan bauta mata, zan kyautata mata kamar yadda dukkanin mai lafiya yake mafarkin kasancewa cikin jin daɗi a rayuwarsa. Kuma bi izinin Allah ta'ala ba za ku taɓa yin da na sani ba. Na yi muku wannan alƙawari. Bashir, me kake nufi? Kana nufin ka yadda za ka auri Nabila a yadda take da wannan larura ta? Abba, Allah subhanahu wata'ala baya amfani da sutura, ayyuka da kuma siffar ɗan adam. Yana amfani ne da zuciya. Tashi ka zauna, koma kan kuji. Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila to ya gama samun dacewa tun a gidan duniya kafin ma ya je lahira. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lillahi. Bashari, dan Allah, dan annabi, ka yafe mu. Ka yafe min irin gurguwar fahimtar da ne maka a baya. Ka yafe min dan annabi. Nabila ke ma ki yafe. Oh, astaghfirullah wa atubu astaghfirullah wa atubu. Iyaye ba sa neman kafara a wurin yayansu. Saboda ‘ya'ya ba sa rikon iyayensu a zuci ko me suka aikata musu. Sun san domin soyayya da ƙauna ce yasa suka aikata ko suka raba su da wani abin da suke so a rayuwarsu. Don haka ban rike ka ba, balle tana ce na yafi mu dai. Kuma na tabbatar da kuma yadda na faɗi Nabila ita ba ta rike ka. Don haka kwantar da hankali. Yanzu bari in ɗauki Nabila zan zagaya da ita ta sha iska. Saboda na lura kamar zaman gidan ya dan sa ta kamar a cikin Allah ya barka. Ubangiji Allah ya ba ku zuri'a ɗayyib. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyib. Yanzu ne ke son ke. Zan fara tura ki tun daga yanzu zan fara aiki. Ina zan kai ki. Mu shirya? Na shirya.
shi shahara, ya sa ka jin daɗi a zuciya da ka ji zafi ka ɗauki kaddara.